ja zamani. Abdullahi ji ka jinjina gaishe ka, ji kan manzon Allah mu muna bayan ka. Gaba dai zaki Abdullahi ka zama dirka. An gaishe ku. Ka tafi da baka tsoron aiki. Ni da farko ilahu zara sanya bani, rabbana kai ne wanda ke cika mini buri. In ka zo za a yi babu wanda mai inkari, kai ka bani ka kara ba kai mini gori. Ya dogon ka da koko ka ban in yi sururi, sani wake jika na manzon Allah mai tsari. Abdullahi kai nake nufi mai alkhairi, kuma jika ne a Kaduna ba wani tamkar ka. Mashata wane ne jika Abdullahi, wanda zancensa a duniya an ce shi ke shari. To lalle haka ne zancen ku shi ke tasiri, nema alkhairi kuma shi baya guri. Shin wai yaushe za mu je mu girgije, mu gan shi ya gan mu Abdu